Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Abba Zango. Kai sharing din wannan bidiyon. Sultan, Allah subhanahu wata'ala ya fuddo ka lafiya. Lalle ka hadu da jarrabawa ba karama ba. Muna yi maka addu'a ubangiji Allah ya fuddo ka lafiya. Allah kuma ya sanya wannan shine na farko shine na karshe. Idan Allah ya yi dawowarka gida wajen iyalanka, ina yi maka fatan alkhairi insha Allah. Wato abinda za ku gane al'umma, duk wani mutum wanda yake da kokarin ya wayar da kan al'umma akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, lalle kam yana cikin kalubale kuma ba karami ba. Dan haka aiki ne a gabanmu. Kai baka tsallake ba, ni ban tsallake ba. Hakan zai iya faruwa akan kowa. Domin idan har an ce a kafe hoton Asuwaju Bola Ahmad Tinubu akan cewa ya ci guba, wannan bidiyon ba ita bace ba. Ƙasar Najeriya tana ƙaunar ƙasar Isra'il. Najeriya tana tare da ƙasar Isra'il. Bamba to bamba tana jin magana ta sosai. Dan duk wanda kaga yayi magana akan Isra'il an kyale shi, to ɗayan biyu ne. Ko sun ja masa kunne, ko kuma yana cikin wata ƙungiya daban wadda take yi wa gwamnatin Najeriya aiki. Amma duk wanda zai kalubalanci ƙasar Isra'il, to manya daga cikin manyan Najeriya ko kuma manya daga cikin shugabannin Najeriya za su kalle ka su yi wani abu a kanka, domin suna ƙaunar ƙasar Isra'il, ƙasar Yahudawa. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da take baiwa Isra'il gudunmawa ta ɓoye, wadda ku al'ummar ƙasar ku ba ku san da haka ba. Ba ku san da haka ba. Ta yaya za a yi a ce shugaban ƙasar su ya ci guba, a ce wani ɗan Najeriya ya yaɗa ya san halin da ake ciki, a yi murna a cikin ƙasar? Ai ba zai yi bayi. Ba za su so haka ba. Ba za su so haka ba. Don haka idan kai ɗan Najeriya baka sani ba, to muna gaya maka cewa ƙasar Najeriya tana ƙaunar ƙasar Isra'il, bamba to bamba. Ana ɗaukar abubuwa masu muhimmanci, dukiyar ƙasa ma ana kai su ƙasar Isra'il. Dukiyar ƙasar ma ana kai ta Isra'il. Da haka in kunne ya ji jiki ya tsira. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya fuddo ka. Mu kuma Allah ya tsare mu, saboda wa'annan miyagun azzaluman shugabannin, duk wanda ya fito ya ce zai wata magana akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasa, wallahi za su ga bayan shi. Dan mu dai mu yi dashin shugabanni ba, kuma aka samu wasu 'yan iskan mutane suke ta kare su, domin su ana biyan su, jifa ba ta faɗa kansu ba. Kuma aka samu talaka mai haƙuri mai juriya. Wallahi ban taɓa ganin mutum mai haƙuri da juriya ba irin talakan Najeriya. Wallahi ban taɓa ganin irinsa a duniya ba. Wallahi ban taɓa ganin talaka mai haƙuri da juriya ba, da kau da kai da yafiya a duniya irin talakan Najeriya. Wallahi tallahi. Amma shine ake zalunta. Yanzu talakan da yake da irin wannan zuciyar bai cancanci shugabanni su kyauta masa ba, su ji tausayinsa ba. Ya kamata shugabanni ku ji tsoron Allah. Talaka yanda yake kaunar ku, wallahi ba ku kaunarsa. Yanda talakan Najeriya yake son ku, wallahi ba ku son sa. Ba ku da wani aiki sai zalunci, sai yaudara. Amma ku ci gaba. Rana na zuwa. Allah ya samu dace. Wato idan muka dauki wannan kes din na Sultan Jogana, da fara muna mar addu'a Allah ubangiji ya fito da shi, amma abubuwa guda biyu ne. Na ɗaya, idan uzurin da Channel TV ta bayar akan kama shi na cewa wai yayi bidiyo akan mutuwar shugaban kasa, irin wannan ni ina ga kamar babban abun kunya ne ga hukumar DSS ta kasa kamar Najeriya, a ce irin wa'annan bidiyoyin ba sa gane irin ko bidiyoyin da aka hada da wanda ba a hada ba. Sannan kuma in dai wannan ne uzurin da yasa aka kama shi, ya kamata a ce DSS sun duba ma sun sake shi tun yanzu, tunda abu ne wanda a bayyane yake, kuma ga real account ɗinsa da sauran abubuwa. An kuma da wani uzurin daban, muna fatan ubangiji Allah ya kawo mar adalci, kuma Allah ubangiji ya bashi damar fitowa da wuri. Sannan abu na biyu, ga wa'anda suke irin wayannan abubuwan, na ɗaya dai kun ga babbar aya, kuma daman kalan mutum biyu ne suke irin wannan abubuwan. Na ɗaya, mutanen da suke hada followers a TikTok sai su sai da account din don su samu kuɗi. Na biyu kuma, tun zuwan Facebook monetization, irin mutane suna wannan kawai don su samu biyu a Facebook su samu kuɗi. To ku sani akwai aya alkurani da Allah madaukakin sarki yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malu. Irin wayannan abubuwan Allah ya sani cewa harshe makaryaci ne. Shi yasa ranar gobe alkiyama Allah yakan rufe harshe, bakin mutum yayi shiru. Hannu zai ce ni na je na taba kaza, ko ni na rubuta kaza, ko ni na yi editing kaza, ko na aikata kaza. Ido zai ce ni na ga kaza, kunne zai ce ni na saurari kaza, kafa za ta ce ni na je gu kaza.
haka gaɓoɓin jikin ɗan adam za su ba da shaida a kansa. Wani irin bala'i ne bawan Allah yana da mata, yana da aure, yana da komai, saboda kawai ka samu biyu don ka sai da account ɗin ka ci kuɗin haram ko ka samu monetization, ka je ka aikata irin wannan. Yanzu kai wanda ya aikata irin wannan ya sa wannan bawan Allah aka mar wannan kamun, don girman Allah in ya mutu ya cewa Allah me, idan wannan sultan ɗin bai yafe mar ba. Duk wani wanda ya shahara yanzu a social media ya yi kokari ya gina wa kansa suna, wallahi in kai sacin sunansa sai ka samu sunaye sun kai 300 200 150 kawai da sunansa fake account. Yanzu ta kai ta kawo har sponsor ads ake sa da bidiyon mutum, sai ka yi bidiyo akan wani platform ko sai a zo a ɗora hoton wani platform daban sai a sa ads, mutane su zo su yi ta zagin ka a gun comment, suna mutumin banza, suna ka cuce su, suna Allah ya isa. Wane irin bala'i kuke jawa mutane, sannan wane kalar zanubi kuke tarawa kanku? Yanzu mutumin nan kai ɗaya kana ganin sa ba aikin gwamnati yake ba, sai yayi bidiyo zai samu kuɗi, dan social media ne, influencer ne, a talle yake a social media, sai ya fita ya nema zai samu kuɗi ya kai wa iyalinsa. Yanzu rashin babu shi, iyalansa ya za da su, iyayensa da yake taimaka ya za da su, familinsa ya za da su. Kuma duk wanda ka cutar, ba wai sultan da aka kama ba, duk wanda ka jawa zagi me zaka ce mara gaban ubangiji? Shi yasa Allah madaukakin sarki a Qur'ani yake cewa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Akwai mutanen da in aka zo da su za a nuna musu ayyukan su ganshi tudu taru da yawa, kawai sai Allah ya mai da shi toka, kawai sai iska ta zo ta kade ayyukan. Saboda me? Sun je sun yi sallah, sun je sun yi zakka, sun yi azumi, sun yi waye, amma cutar da suka yi wa mutane, Allah zai zo ya ce ga wannan ga wannan ga wannan, kawai sai su tashi su ga zero, sun tashi a zero, sun je lahira ba komai. Wani irin bala'i ne kake jawo kanka don ka samu biyu? Ka gina content ɗin kanka, ka sai wayar kanka, ka sayi light na kanka. In ba light ka fito kai bidiyo irin wannan, gashi nan a bakin titi ma za ka iya yin bidiyo, ba buƙatar sai ka sha wahala. Amma kai baka da wannan zuciyar, amma ka gwammace ka je ka ɗauki gumin wani kawai don ka ci abinci da shi. Kai ko ba editing kake ba, ko zuwa kake ka maimaita bidiyon, wallahi ba halak kake ci ba, wahalar wani kake zuwa ka ɗauka. Allah ya kyauta, Allah ya kare mu, kuma wanda za su shirye Allah ya shirye da su, wanda ba su shirye ba Allah ya mai da duk wani irin wannan sharrin da suke kansu. Allah ubangiji ya jarrabu duk wanda yake irin wannan da irin wannan abubuwan da suke. Allah ya samo musu irin bala'in da suke sa mutane su ji. Ni ba abin da yafi damuna ma kamar yanda aka wallafa wannan abin a TVC News. Abin nan yana ƙara ban haushi wallahi. Saboda rashin hankali har a news. TVC News fa babban tashan TV ne, kuma an ce kamar tashan ma na Tinubu ne da kanshi ba. Babban tashan TV ne suka sa wannan abu. Wannan fake news din, wannan edited video Sultan da aka yi din. Gaskiya kam wanda ya ma Sultan wannan abun. Wanda ya ma Sultan wannan abun. Kai. Ni ma ban san me zan ce ba ma, amma wanda ya wannan abun kam, ko Sultan bai tsine masa ba, wallahi mu riga mun tsine ma me shi, tsakani da Allah. Baka ji ba, baka gani ba. And now abin da zai baka haushi, masu yanzu har yau suna so ce sun kasa finding out cewa wannan abun ba asalin bidiyon da Sultan ya yi bane. Abin da yana yawo a social media ko ina. Ni na fara yadda da maganar mutanen da suke cewa ma tun da suna neman gayan nan ne, kawai suna neman dalilin da za su kama shi ne. Because ban ga dalilin da za a ce mutanen nan su kasa gano wannan bidiyon ba gaskiya bane. Su kasa gano cewa wannan bidiyon an editing ne. Su kasa gano wannan abu. Ba zai taɓa yi bane a ce mutanen nan ba su gane wannan abu ba. Sai dai da gaskiya suna neman gayan nan. Sai dai tunda, amma abin da yana ban mamaki mai yanzu, in ma a ce suna neman Sultan din ma. Sultan fa ba wai irin yan takura da sauransu da zage-zagen gwamnati da komai bane. Mutum ne kawai kamar dan jarida ne, wanda in ya ga abu an yi abu sai shi mai zo ya wallafa, ya dan pasting abu din yayi bayani akai. Kuma yawancin maganganun da Sultan yake akan Tinubu ma fa ba zagi ba. Magana ne yanda muke akan yanda muna shan wahala da sauransu, wa baya shan wahala, wa baya faɗa wannan abu. Ha, masu kuɗin ma suna karɓar kebura, mun bayan siyasa ne ba sa karɓa, masu kuɗin ma suna karɓar kebura, wai ne baya karɓa? Akwai wanda baya magana wannan abu ne. Wani yayi zagi, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Maganan da Sultan yake yi ma ba maganan zagi ko me ba. Batun maganan wai against irin kana opposing na you are against Tinubu tenwa kaza da irin administration na Tinubu. Kowa ma fa baya son wannan administration din. Shine gaskiyar magana. In ka compare wayanda suna son wannan administration da wayanda ba sa so din, kalila ne mutanen da suke so. Kuma yaron nan ba zagi yake ba komai ba. Tsakani da Allah fa.
an je ana so a lalata ma yaro rayuwa har abu ya kai maganan prison da sauransu. Kai ni na fara ji makaman ma wannan fake account da aka using din makaman su dinne ma suka shirya wannan abun ma. Dan bayan da za a ce wai su yarda da abin da aka yi a wancan account din. Wai har da magana TV news wai shi Sultan in ya yi using wannan wani account na Bola Asiwaju kaza ya using wani account ba account din shi ba kaza. Which means sun san yana da main account. Kuma sun san wannan news ba daidai bane. Wallahi ba maganin wannan abu in ba protest ba. Ba maganin wannan abu in ba protest ba. Because by now idan ba dai akwai wani makirci ba bai kamata a ce ba gane wannan abun ba. Protest ne kawai maganin wannan abu.